Dubban masoya sun yi tururuwar fitowa a Kaduna domin tarbar tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Ga kanun labaran kamar haka. Masoya sun yi tururuwar fitowa a manyan tituna da ke cikin Kaduna domin yi wa tsigaggen sarkin Kano Muhammadu Sunusi maraba zuwa birnin Kaduna. Babu shakka babu matsaka tsinke a manyan tituna da suka hada da titin Kawo, titin Ali Akilu da kuma titin Ahmadu Bello Way, yayin da motoci, babura da kuma adaidaita sahu suke mara masa baya. Sunusi ya je Kaduna ne domin ganawa da magoya bayansa waɗanda wasunsu sun fito ne daga jihar Kano, kuma zai gana da tsohon amininsa. Dubban masoya ne suka fito a ranar Lahadi 23 ga watan Agusta, sun fito ne a manyan hanyoyi na jihar Kaduna domin yi wa tsohon sarkin jihar Kano mai murabus kuma tsohon shugaban babban bankin Najeriya Muhammadu Sunusi na biyu maraba zuwa jihar Kaduna. An samu cinkoson jama'a a manyan tituna da ke cikin jihar, inda masoya suka dinga rera waƙoƙin yabo tare da yi wa motarsa rakiya a kewayen birnin. A cewar rahoton, wani jirgi mai zaman kansa ya isa hedkwatan horar da rundunar sojin Najeriya ta sama da ke jihar Kaduna da misalin karfe 10:30 na yau Lahadi. 'Yan jarida da wasu masu sarauta daga jihar Kano sun taru a bakin hedkwatan rundunar da misalin karfe 9:30 na safe, amma aka hana su shiga cikin sansanin. Ya samu rakiyar matansa da kuma hadimai, sannan ya kuma samu tarba daga manyan jami'an gwamnati a jihar kafin tawagarsa su garzaya da shi zuwa gidan gwamnati. Sunusi ya je garin Kaduna ne domin ganawa da magoya bayansa tare da ganawa da tsohon amininsa kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. Daga cikin waɗanda suka je tarbar sarkin har da fitaccen mawaƙin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin nan, wato Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waƙar San Kano. An naɗa Sunusi a matsayin sarkin Kano na 14 a ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 2014, biyo bayan mutuwar mai martaba Sarki Ado Bayero. Amma sai gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020 ya tsige shi kan zarginsa da nuna rashin biyayya ga hukumomi. Daga nan aka ɗauke shi zuwa Loko da ke jihar Nasarawa, kafin daga baya aka mai da shi zuwa Awe, duk a jihar, inda ya yi kwanaki 3 kafin wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta yi umarni da sakin sa daga inda aka tsare shi. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa.